Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. A yanzu muna tare da wata cibiya. Malam da farko za mu so gabatar mana da kanka. Sunana Malam Adamu Usman. Ni ina aiki a ƙarshen jagorancin cibiya mai suna Abu Salman Medicine Center. Na'am, to kowane irin aikace-aikace kuke gudanarwa a ƙarƙashin wannan cibiya? Lallai muna iya bada ma'ana tallafi abun da ya jagoranci bangaren cututtuka ma'ana kala uku. Na'am. Shine na farko muna bada maganar sirrin bangaren mayu da kuma tallafi a bangaren sirrin fata da kuma abun da ake kira paralysis shine shan bangare daya. Wato kana nufin shanyewan ɓarin jiki? Shanyewan ɓarin jiki. To kamar da yake kai batun maganan maita, kamar a wani bangare tunda maita kashi-kashi ce? Masha Allah, abun da yake ta bangaren mayu ba wai muna yin mana fada da wanda aka riga aka mana maye ya kama bane. Muna kokari ne muna kokarin bada tallafi kafin ya zame kamar rigakafi, kafin ya zame cewa mutum mana maye ya kama shi mun riga mun bashi abun da zai iya zamu iya mana binne kurwansa inda duk za a neme shi bayan da za a gane sirrin sa bare ma ayya masa illa na cutarwa. Kana nufin kuna bada tallafi akan abin da ya shafi ɓoye kurwa? Na'am, masha Allah. To kamar bangaren cutar fata? Cutar fata kuwa muka iya bada ma'ana tallafi ne a lokacin da muka ga cewa abu in bai kai ga matsayin yanke hannu ko wani abu akan maganar bangaren kuturta ba, in muka ga alaman sign na maganar kuraje ko ne abu muna iya bada cutar da zai iya kashe shi daga ciki ta wannan bangaren. Na'am, to kamar shanyewan ɓarin jiki? Shanyewan ɓarin jiki ma mukan iya bada muna iya kokarin bayarwa idan cutan bai kai ya kai misalin sati ko zuwa kwana 10 ba. Abin da ya kasa da wannan muna kokarin mu ga mun bada maganin da zai iya mana kawo mara lafiya sauki da gaggawa a lokacin da ake bukatan wannan. To kasantuwar kun ce bada tallafi ne kuke, akwai wani bangaren da kuke iya taimakawa mutane kyauta? Lalle akwai dan tallafin da ita mana Abu Salman Medicine Center ta fitar wanda ake ba mutane wanda ba su kasa misalin 20 ba dai. Muna iya bawa bangaren wannan sirrin mayu, akan iya gwadawa da wa'insu da kamar a ce za mu iya fikin wa'insu local governments daga cikin Adamawa state, kamar kowane local government za mu iya ba mu mutane biyu muna kokarin mu tallafa musu ko da ɗaya ne, mu ga cewa mun ba su dama ya zama cewa su tabbatar da cewa wannan abun da muke da ikon Allah za yi nasara a kai. To masu kallon mu da sauraron mu, wannan garaɓasa ce gare ku. Wannan cibiya ta yi alƙawarin za ta taimaka wa al'umma a ɓangaren matsalolin da ya shafi maita, za ta tallafa wa mutane guda 20. To ga mai bukata zai iya tuntubar su. Kwa wanne unguwa kuke? Lalle muna Jambutu Tudun Wada, makwabci ga mai anguwa Malam Hassan. Wato kuna nan jihar Adamawa? Cikin jihar Adamawa, Jambutu. Na'am, to ga wanda yake nesa? Na'am, 080 muna da 86 34 94 38, sai kuma 070 muna da 42 23 5888. To masu sauraro, Allah ya sa a dace. Amin.